Amfanin rai ɗore. Za ku saurari wannan jawabi ne daga naku Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa. Rai ɗore sunan da aka fi sanin shi kenan, amma yana da sunaye masu yawa a Hausa kamar haka: rai, lafiya dubu, sanga, rai da dai sauran sunayen. Rai ɗore tsiro ne mai albarka da ke ɗauke da sinadaran yaƙar cututtuka a jikin ɗan adam, irin su potassium, protein, iron, magnesium, vitamin C, K, D, E, B, A, calcium, arthritis, riboflavin. Ana amfani da ganyen rai ɗore da saiwar shi, da furen shi, da ɓawon shi, da 'ya'yan shi, har da itacen rai ɗore ana magani. Ga kaɗan daga cikin magungunan da rai ɗore ke yi. Na farko, ulcer. A sha garin ganyen rai ɗore a kowane irin abin sha, amma ba mai tsami ba kuma ba mai gas ba. Rabin babban cokali ɗaya a rana na tsawon mako 3. Za a warke daga kowane irin ulcer insha Allah rabbi. Na biyu, ciwon zuciya. Ai shayin ganyen rai ɗore ana sha da zuma sau 2 a rana, za a samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, ƙarfin maza. A soya 'ya'yan rai ɗore sama-sama, a mai da su gari a dinga sha da ruwan ɗumi. A sa zuma, za ta ƙara kauri da tsayi da izinin Allah. Na hudu, HIV. A dafa rai ɗore gaba ɗayan shi, ganye da saiwa da furen shi, babban kofi sau 1 a rana. Ƙwayar cutar ba za ta samu daman yin galaba a jiki ba, ko da ba a warke gaba ɗaya ba, da izinin Allah za ta kassara ƙwayoyin viruses ɗin. Na biyar, ciwon hanta kowane iri. A kwaɓa garin 'ya'yan rai ɗore da zuma kimanin lita 1, kullum a sha cokali 1 da safe, 1 da yamma. Da izinin Allah za a warke daga cutar ciwon hanta. Na shida, malaria. Zazzabin malaria. A dafa ganyen rai ɗore a sha sau 2 a rana, a yi surace da wanka, za a samu lafiya da izinin Allah. Na bakwai, sanyin mara na maza da mata. A dafa saiwar rai ɗore da jarkanwa, yana maganin sanyin mara, amma kar a sha shi da zafi. Na takwas, warin baki. Mai fama da warin baki ya dafa rai ɗore da gishiri ɗan kaɗan, ya dinga kuskura baki sau 2 a rana, sati 2, zai rabu da warin baki da izinin Allah. Na tara, yin aswaki da itacen rai ɗore yana maganin ciwon haƙori, kuma yana rigakafin kamuwa da ciwon haƙori. Na goma, ciwon ƙoda kowane iri. A dafa 'ya'yan rai ɗore, a tace, a sha ƙaramin kofi 1 sau 2 a rana tsawon mako 4, za a samu lafiya da izinin Allah. Na 11, amai. Shan ruwan da aka jiƙa rai ɗore yana tsaida amai. Na 12, tsutsar ciki. A dafa 'ya'yan rai ɗore, a sha ƙaramin kofi sau 2 a rana na kwana 3. Na 13, shine hawan jini. Shan shayin furen rai ɗore sau 2 a rana yana saukar da hawan jini. Na 14, ciwon ciki. Shan shayin ganyen rai ɗore yana maganin ciwon ciki. Na 15, gyaran fata. Garin furen rai ɗore a sa shi cikin mai da ake shafawa, yana gyara duk wata matsala ya gyara fata ta yi kyau. Na 16, riƙewar jijiyoyi. Garin rai ɗore a riƙa sha da ruwan ɗumi, za a samu lafiya da izinin Allah. Na 17, toshewar mafitsara. A sha garin 'ya'yan rai ɗore cikin ruwan tsamiya, za a sami lafiya da izinin Allah. Na 18, ƙyanda wato baƙon dauro. A dafa rai ɗore a sha a yi wanka, za a rabu da ƙyanda da izinin Allah. Na 19, kasala. Idan mutum yana yawan jin kasala koyaushe, ya dafa ganyen rai ɗore ya ci, wato ya kwaɗa. Gargaɗi: mace mai ciki kar ta sha dafaffen ganye ko saiwar rai ɗore, cikin yana iya zubewa. Allahu akbar. Allah ya mana baiwa da yawa, muna sake layinmu muna kama da wasu. Ya kamata idan mutum yana so ya raba mu da baiwar da Allah ya mana ko ni'imar da Allah ya mana, to ya bamu abin da ya fi wadda Allah ya bamu. Domin fannin magunguna da ma wasu abubuwa, hatta China zuwa ƙasar mu take ta ɗeba ta tafi. Don haka kana sake baiwarka, to ka yi sake reshi kama gani. Abu ne mai kyau kowa ya san irin baiwar da Allah ya masa ya tsaya a kai. Hakan zai taimaka wa ƙasar mu. Ku taimaka ku yada domin sauran 'yan uwa su amfana. Wannan sadaukarwa ne a madadin babban malami na Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa. Darasin likitan kaina yana zuwa muku ne kai tsaye daga cibiyar bada magungunan musulunci daga gargajiya, wato Darul Thaqafa.